gwamnati ta kasu wallahi kaya ne ai suna gani kamar aikin da muke ne ko ban ma kokari ne ko kuma dai mun gaza ne suna rena mana ko wani bakin gangare na ga wasu yara wa shori suke shawar dan karamin yaro yi na shori can bakin gangare wallahi za mu sai ba amma ka gane za mu je mu same su amma shigar wuri za mu musu wasu ta za mu ji tsammani ba za mu je mu shige su ai sun fara sun fi zuwa ne jikin mu garba yau ke ba matsala insha Allah ko za mu same su suna zuwa yau dole mu ƙara compete dangane aikin dan sanda za mu nuna musu aikin dan sanda ba aikin wasa bane kana in muka je za mu je mu assalamu alaikum salam ya barka barka an wula ya alhamdulillah ne ke tabbata aiki alhamdulillah wai ofisa yana ciki kuwa ofisa yana ciki muna da mun taho da wani kes ne wanda yake faruwa muna so a mana sallama da shi to shi za mu je mu ba mu tsara ko bara yi sallama da ofisa to shi kenan to da yanzu abubuwan ne gaba ɗaya sai a mutu sai a fito wai bisa ya ce ku shigo to kuma bismillah mu shiga ciki sa daga ya isa daga ya amma lafiya nisa ne ya gira alhamdulillah wato ofisa salamu alaikum alhaji barka da mun lafiya lafiya ba wallahi kwanan yau alhamdulillah to shi kira alhaji ina dan wani kes ne idan na gama sai an kira kan shi abu yawa ina jin kuma malam me kace ne yaran da ne muna tawar kes ne akan wayar abokina da aka masananta wasu yara ne wani ana tunanin an kungiyar waju ne what waju wato dama waju kuma muna da kes ɗinsa a baya ina tunanin gaskiya yana da wasu laifuka da yawa wanda ba su da adadi to akan mene wallahi ranka yadda waya ta ce wallahi na taho nan layin kariya yi makerawa town ba ya shiga makerawa town shine ya turo wasu yaransa suka biyo ni da gudu kawai suna tunanin ko ban dau abin da suka zo yi wuri na ba kawai suka zo suka samu waya a juna suka dauka saboda ni abin ya bani mamaki saboda rigima da ga kamar suna yi a tsakanin su irin zan taimaki shi yaron da aka biyo to ashe irin barayin nan ne na cikin gari sai da ma na zo wurin abokina sai ke faɗa min wai ai yaran wazu ne duk kuma da gaskiya na riga na yi shiri na ko ban kawo nan ba zan san hanyoyin da zan bi kawai sai wayata ta fito saboda ina jin abubuwan nan suna faruwa a cikin gari su kana ji ba yaran ba su mutu sosai kana ji wazu din ne musu ko kuma dai da wazu din ne ko kuma yaran shi ne suka zo amma tun da yaran shi suka zo ai ofisa ai su yin shi za su kai waya ba ba za su siya bulo sai sun kai masa ina tambaya ne kana ji ba su suka tambaye kai ka tambaye suka ce wazu ne ko kuma dai kawai dai ka tabbatar yaron wazu ne a baya sun muku laifi ne ko kuma abokina na yi wa kwatance a kansu saboda shi kuma sun taɓa yi wa kanwar shi ne shi ne ya sa ya ce yaran wazu ne so suna ka suna ya abdul asfati malam ka ziwa girma na girma okay to malam asfati me kake so a yi akan wannan kes haka yanzu yi ofisa akan kes din waya gaskiya ina so ne waya ta ne to malam asfati wayar ka ta kai kimanin kudin ta kai nawa kwa gaskiya an kaɗa wannan tsaron ku sai za ta kai nawa iphone ce kuma kaga kudin iphone ba karamin kudi bane ba ni hakura kan wannan kun wayar ba dole sai ka an bin haƙi ba kan wayar to gaskiya dole a bincike wajibi to ko to ka san alhaji kani yake ko alhaji waye alhaji sani ko ba a wata ya kawo mai kes ɗin wazu akan sun haura mai gida ya tura yaransa to in ke tunani
yanzu ya za a yi samu wajen. to yanzu ofisa shi wannan waiwaye shi a cikin gari ya fi hukuma ne ba magana ya fi ƙarfin hukuma ba ne saboda ka san ne halala muke masa. ni fa yanzu ofisa kan waya ta komai zai iya kashe ba To kana ji ba? Duk wannan mai sauƙi ne kana ji ba? Yanzu ya kuke so a yi. yanzu kawai za Saboda su ka san daman ka ce wazu akwai wanda yake ɗaure mai gani. Ka gane ba? Saboda Alhaji Sani ya sa wazu ya ɗaure mai gani ko me ne yake abubuwa da yawa dai na ga akwai magana da. wai ofisa wai shi wani tunan waye shi ne ya gagare ku ne ko me A ba magana ya gagare mu bane ba. a ba dan ya gagare ku ne mana amma za a yi ya na riga na kawo kesu wai kana magana ya ruga Amma mai gida ka san aikin ɗan sanda ba wai aiki ne ake yin ta kai tsaye ko kuma na bincike ne ka to gane. ko mun nubin kike ne amma ka ce ayi an kaga a gaban ofis sama kake ba ai a can jeji kake. Kana ji ba? Ina jin ba gagarar mai yi ba. Muna so mu kawo mutum da laifinsa ne a hannu. Ba sai mu yanke hukunci mu ma a gaba a zuwa can a gaba. ai an gama kama shi da laifi tunda an gane yaransa ne To yanzu ma na asibiti kake so a yi da wato. yanzu kawai abin da su ne kawai abin da sai shi waya ta kawo abin ma kai mun take kawai ya kawo waya tunda an riga an san ma kawai tana wurin sa so ni na amfani na wata wani Abin nan na mu da ya. musu da iska ne To yanzu kana tunanin ka san inda za a sare? ito gaskiya sai dai ko ga kofin nan kofin Musa zai Ana ji ba? riga sun shi Da Allah a je a dubo min inda wazo yake zama. A ko shi kenan dama ɗazun nan muka gama magana tare da wannan mutumin abokin hakin na. kana ji ba? Ina so a kawo mu wazo ne fa. Shaf shaf. Fara sa sa waɗanni don tilifa. Ba A kiyaye. Yanzu za su je su nemo su idan suka Allah ya sa a nemo shi sai ku zo daga baya ku zo a zauna ko? kamar yau sha mu dawo To ka san ni aiki da ɗan sanda wai ba yanzu dai ballan ban wani ka. okay Ina ji. 91 61 75 08 Ba matsala. Kawai sai kun ji ni ko? okay to ba matsala Ba matsala. Allah ya san gode Musa Ya yi shi ke ala an sufa. Musa ne Musa Allah ya taimaka. Na gode. Ni ke gaba matsala ina ji ku. Mutane gaba ɗaya ba su san me aikin su ba, gaba ɗaya ku zo ba zuwa Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna Ibrahim godiya. Suleiman shugaban cibiyar Anur Islamic Medicine shine yake bayani tare da ni akwai Zara Muhammad. wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf fadin arewacin Najeriya da kuma fadin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation killing kit mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne ana amfani da shi. Goma an san yaran zan kwara wa kira ne ma. Ado? Muna ina nan na jiran ku zo. Ka gane ai. Ina nan bakin rafi. Shine ai. Yawa to ku zo mu ga abin da aka samu. Ba ku je aiki ba? Da shi kenan yayi kun zo kawai ku zo daga yi da ana yi.
ka san ne mu suke ruwa nan wayar Abdul din nan muka dauka ka san babban mutum ne ka san ko me ne ba ka dauka kayan sa ba kayan sa me daraja ne kale ka san ko me ne ya faru ba ai karka da mu kawai Zani fara da jikina. ya war Abdul nan da muka dauka. Ita ta kawo mana matsala kawai na rai. Allah ya kake wani baka. Muna da Allah ya sani, muna da ogarin marudu. Ya zamu da waya ka ji ne. Ba haka banza mu ne. Ka san kana wannan so kama ka. Karka da mu. Kana ji na? Ina ji ba. Kawai ya tsaya tafi neman abinci amma iya ta ku kasan takun da za ka yi. Kai ma haka na san ka da gangan. Ya tsaya wani ya tafi neman abinci ka gani ya. Ni ba kamar na darge su ba. Ni ha da na ga sun boye fuskar su. Wai ko anya ba yaran waju bane wanda muke kesa kansa ba? Gaskiya mu je. Kai ban yi rashi ba. Wannan ba ita kadai ma wata hujja ce, za mu na zuwa insha Allah za mu kama su. Za mu ƙara zuwa next time. Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna Ibrahim godiya. Suleiman shugaban cibiyar Anur Islamic Medicine shine yake bayani, tare da ni akwai Zara Muhammad. wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf fadin arewacin Najeriya da kuma fadin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation killing kit, mallakin cibiyar Anur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation killing kit wanda cibiyar Annur take ba.